Masu kallonmu barkamu da sake haduwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirinmu na da saninka ake kara masani. Shirin da saninka ake kara masani na wannan karan ya laburto muku wani matashi mai shekara 27 da yake yunkurin kai karan iyayensa kotu akan sun haife shi. Idan wannan haduwa ita ce ta farkonmu da kai mana subscribe tare kuma da danna mana alamar kararrawa. Wani mai shekara 27 a kasar India yana da shirin kai iyayensa kotu sakamakon haihuwarsa da suka yi. Sunan matashin Raphael Samuel ɗan asalin garin Mumbai ne kuma ya shaidawa BBC cewa ba daidai ba ne a ce an haifi mutum domin zai ta gwagwarmaya da wahalar duniya. Amma Mr. Samuel yana sane da cewa ba zai yi a nemi izinin mutum kafin a haife shi ba, amma ya dage kan cewa ba a nemi shawararsa ba kafin a haife shi. Samuel ɗin ya bayyana cewa tunda ba a ce a haife mu ba, ya kamata a biya bukatunmu har ƙarshen rayuwarmu. Mr. Samuel dai yana da wani irin ra'ayi wanda ke kyamatar haihuwa. Masu irin wannan ra'ayin na Samuel kira ne da a dakatar da haihuwa saboda wahalar duniya. Ya ce idan aka dakatar da haihuwa za a wayi gari babu ɗan adam ko ɗaya a duniya, kuma hakan zai kawo sauƙi ga wahalhalun duniya. Ya ƙara yana cewa idan ba ɗan adam a duniya, dabbobi da ita kanta duniyar za su kasance cikin farin ciki. A nashi tunanin, kara ɗaya da ta wuce ya haɗa wani shafi a Facebook, Nihilan Nand, wanda ke ɗauke da hotunansa dauke da gemu na ƙarya, ya rufe fuskarsa da kuma sakonnin irin na aƙidarsa da ke kyamatar haihuwa. Mr. Samuel ya shaida cewa ya fara irin wannan tunanin tun yana ɗan shekara 5. Abin duniya ya dame shi kuma baya so ya je makaranta, amma iyayensa suka matsa masa da sai ya je. Sai ya tambaye su me yasa suka haife shi. Mahaifin shi bai da amsar da zai bashi, sai ya yi tunani da ya amsa tambayar shi da ba zai ci gaba da tunanin hakan ba. A lokacin da wannan aƙidar ta yi kamari a zuciyar Samuel, sai ya fito fili ya bayyana wa iyayensa irin wannan tunanin nasa. Ya ce iyayensa dukkan su biyu lauyoyi ne, kuma a lokacin da yake bayyana musu abin da ke cikin zuciyarsa sun yi na'am da wannan bukatu. Sai mu ce Allah ya sauke. Mu haɗu da ku a wani shirin namu na da saninka ake ƙara masani.